Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood. Umar Hashim a cikin fim din Izzar So. Ina so in yi amfani da wannan dama in jawo hankalin abokanan sana'ata masu harkar YouTube. Lokaci yayi yanzu da za a fara ɗaukar mataki akan duk wanda ya ɗauki Izzar So ya saka a cikin pejinsa ba tare da sahalewan ba. Kuma kowa ya riga ya sani cewa Allah subhanahu wata'ala baya yafi haƙƙin wani akan wani. Idan ba kai ka yafi haƙƙin ka ba akan wani, Allah subhanahu wata'ala ko mutum ya mutu ko ranar alkiyama sai ka biya mutum haƙƙinsa. To ina kira ga abokanai na in YouTube da su yi haƙuri dan Allah dan Annabi, su daina ɗaukar fim ɗin Izzar So suna sakawa a cikin pejinsu, a cikin tashoshinsu, saboda ya saba mu shari'a. A addinance, a musulunce, a arnance ma ya saba. Ba daidai bane ba mutum ya je ya kashe kuɗi, kai kana zaune kawai a gida ka zo in ya saka bidiyon sa ka zo ka ɗauka ka saka dan ka samu wani abu ko kuma dan a biyo ta shaka. Ba bakin ciki muke ba, amma idan da mutum zai yi kokari shi ma ya je ya kashe kuɗi yayi yanda muka yi, shi ma ya je ya dora a tashi sa, ina ganin zai fi zama maslaha. To a gaskiya an fara ɗaukar mataki akan duk waɗanda suka ɗauki Izzar So suka saka a tashar su, domin ba daidai bane ba. Kada mutum ya ce an yi masa ba daidai ba ya zo yana kuka da mu. Wannan maslaha ce tsakani na da ku, nake muku highlight, nake nuna muku cewa duk wanda ya saka Izzar So a tasharsa to da Allah ya yi kokari ya cire, domin kada tashar ta samu matsala. Domin idan ta samu matsala to kada kuka da kowa ya yi kuka da kansa, saboda ba daidai bane ba. Kuma duk inda aka je an san cewa Izzar So ne na kamfanin Bakori Entertainment ne a Bakori TV. Saboda haka dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, a daina ɗaukar Izzar So ana sakawa a wasu tashoshin wanda ba Bakori TV ba. A yi haƙuri, a daina ɗaukar Izzar So ana sakawa a wasu tashoshin, saboda ba muhallinsu ba ne ba, sannan kuma ba ainihin halaɗinsu suke ci ba. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Za a fara ɗaukar mataki akan duk waɗanda suka ɗauki Izzar So suka saka a cikin tashoshinsu su cire. Idan tashar mutum ta samu matsala to kada ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Naku har abada, abokin sana'arku, kuma YouTuber, kuma ɗan uwanku har gobe har gaban abada, Lawan Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood, kuma Umar Hashim a cikin fim ɗin Izzar So, kuma producer na Izzar So under Bakori Entertainment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nagode.